halin rayuwan mutum a same ka kai mutum ne mai son mutane wanda bai da girman kai wanda bai da ganin kanshi wanda bai da son a sani wanda bai da mugun nufi wanda bai da wani keta a cikin kahon zuciyansa wanda kuma bai da wani yaudara suka gwada mana kaman samun haka shi ake bukata komin ilimin kan baka da halin kirki banza ne mun yi zancen nan can inda alqur'ani ya fara sifata an